wai abu ko ta ina za ta fito? Salamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Ka yi haƙuri na baka a tsaye ko? Nan na san ka jima. Wallahi amma dai babu matsala. Ni kawai ba abin da dai dan bani wannan shine mutane suna ta wucewa. Kin san nan hanya ce fa. Suna ta tambaya ta lafiya lafiya. Ce a lafiya kalau kawai wannan abu nake jira. Lafiya lafiya ce lafiya kalau wannan abu nake jira. Wallahi. Nace to ko tsayawa kika yi a wani gurin ko kuma dai baki fito ne da wuri ba ko kuma dan tun da fa na dawo daga gona. Ina zuwa gida na ajiye garmata na yona. Wallahi aiki ne ya dan mun yawa sai yanzu na samu na karasa. To Shi yasa. to abu da Allah ina so ki rike min alƙawari kuma da amana. Na me fa? To kwanan nan ne za mu ɗan yi wata tafiya ko in ce zan ɗan yi wata tafiya. To. Kuma idan na ji ba wani daɗewa zan yi ba. Zan ɗan je birni ne sakamakon wasu 'yan abubuwa. Birni. Me za ka je birni kuma? Allah ya sa dai ba daɗewa za ka yi ba. Babu wata daɗewa da zan yi. Saboda in na je ma tare dai abin da za a yi ya kammala insha Allah bai wuce in ɗan yi wasu ɗan kwanaki takaitattun kwanaki ba in dawo gida. To shi sa nake so ki riƙe min alƙawari da amana saboda kin ga duk cikin karkarar nan kowa na garin nan ke burin ya ga ya haɗa alaƙa da kin yi miki ta'a dandazon mutane kowanne ke yake so. To kuma kada in tafi ki gaba na nan wasu su zo su dinga kawo miki farmaki wannan ya zo kowa kin gane ai kuma ki zo daga baya ki karɓi tayin mutum ko makamancin haka. Da Allah shi rike min alƙawari da amana. Ba damuwa insha Allah baka da matsala. Yawwa saboda kin san mutanen nan wallahi ni na san akwai wanda ma wataƙila suna zuwa gurin bokaye da ƴan bori ana yi da malamai ana duk yadda za a raba mu da ke amma abin ya ci tura. Allah ya tsare sai ka dawo. Yaushe ne tafiyan naka? To Baffa dai ya ce min idan muka gama dan aikace-aikacen gonan nan saboda kin san kwanan nan muke dan kawo hatsi gida. To kuma abubuwan da yanzu ba su kammala ba. Amma da zarar sun kammala insha Allah zan tattara kayana ni ma in tafi wurin. To shikenan ba damuwa. Allah ya da kai lafiya. To yanzu mu je kiraka ni wajen su kawuli zan karbi gadali a gurin su tare da sassaƙen marke zan kaiwa wannan bali. Ba damuwa mu je ka karba. Ba damuwa. To ka ji abin da ya faru. Allah ya sa mu dace. Ai idan ka lura radda muka da kai zaga ai duk ba ayyaci na nake ba. Ai ana cikin wannan gwagwarmayar. Biliya, na'am. Na dauki alƙawarin za mu dauki babban mataki a cikin garin nan akan mani. Ai ni na ji daɗi da ka zo. Mu da ma mu bi muke ta gwagwarmayar nan. Ai baka san ma me ya faru ba dama jiran ka nake yi ka dawo in gaya maka. Ina jin. Ɗazuwa in su guda biyu ne ni daga ina ma suke ne oho wai sun zo za su mai da cuta kan abba lalle da na ce maka su ka tafi farauta suka ce za su bi ka. Ban san ko sun bi ka ba. A cikin garin nan? A nan garin suke sun tafi a fusace. Irin dai mutanen da suke zuwa su same ni akan cewar a lalata abin da aka gaya musu cewar sai ya koma kan wani shine yanzu suke so a daɗa dawo da shi kan abban? Su ne dai. Har suka zo? Su ne suka zo. Amma sun yi ba ƙaramar takasa a suka yi da ba same ni ba. Amma da mutum ya same ni ya sake yi min makamancin irin wannan zancen a maida abu to inda za a maida kan abban da me yasa muka raba yi da shi? To ni dai haka na ce su je. Ni fa da abu ya koma kan abba. Gwara kowa ma kai aikan mai uwa da biye ma danna gari kowa ma je fada kansa kuma in dai haka ne kuma za su haɗu da ni ai ba dai sun zo ba same ni ba kuma ni suka zo nema ba magana ta ƙare za su neme ni kuma in dai na fita za mu haɗu da su ni Allah ya sa su min irin wannan zancen su gaya min ga mummunan abin da yake tafa da su ai abba yanda ya rabu da abin nan an rabu kenan hayatan babu wanda ya isa ya ƙara yunkurin ma ta yadda za a dawo da shi sai dai su masu maganar ya koma kansu kuma masu ma sai sun yi sa'a dan ba zan tsaya ma ina damuwa akan dan sun ga ma ina biye su ne ma ina ma saurara su amma dai na saurara kowa zan akan maganar wai a mai da shi kan wani a mai da shi kan wani yadda na je na sha wahala na samo ire mai aljana su ma su bazama su je su nema su san yadda za su dan je ki laliban dan wake
Okay, to bari in je. Akwai wata tattabara nan da na harbo ina jin mata Alhaji Sani ce dawa ce gaba ɗaya yau babu komai. Wallahi ina yi daji kawai na ga wata tattabara da wani zabo kawai na zuba mata dalma. Farfeso min shi ina na. Ba da gariyo bane gefen adda ne. Amma man uban kamu, hannu uban hamu uban sani. Na mai aljana dan mamman. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hamu min indallahi. Wa makaru makaran matu makaran maru. Ramu karanta. Kai Ramatu ba ta zo ina ji. Na gaida ɗan gidi ɗan amarya. Sarkin da na bulkacewa uban sani uban mamman ɗan Musa uban sale galadima. Da can Nasiru na wannan saiwar yau ɗin nan so nake in haɗa. In dai na haɗa wannan maganin ƙarfa. Allah bikin mani na kan dutse. Mun dinga yanka ƙarfe kenan. Ido na idon. Malam, shi ne gojan? Ya akai. Au baka san ma me ya faru ba kenan. Wai menene ne a me ake ne? Mu za ku mai yan iska? Mu za ku rena mutane hankali a cikin garin nan ku hauka ta mana aboki? To billahi la ilaha illa huwa ku koma ku warware wannan kullun naku na masifa ku hauka ta mana da manu. To kai wannan din waye ne? Wannan ai abokinsa ne shi ma a Lagos yake. Ranar nan ya shigo yake jin Ya dawo ƙauye? To baka gaya mai ni waye ba? Ta zai gaya mun kai waye? Ya gaya mun kai banza da shashasha hoti ho. To ku in abinda kuka biyo kuka ga na ba abin kun yi kokari a gyara sihirin. A mai da shi a karya wa Manu ko saboda kai dan uwan Manu ne ko? So nake a karya. Kana so a karya daga kan Manu. Ka manta abinda Manu yayi wa kanina muka yi mai kokari koma kan mashekiya ta tura suka turtonin back to the sender muka mayar mai da shi. Shine kai kuma kowa yana zuwa yana lallaba ni. Kai kuma saboda baka san waye ni ba. To na rantsi da Allah ka ganni nan. Mai ka gani a cikin kai? Ba abin da na gani sai wahala. A'a baka ga kusa. Ba ga komai ba kusa sai ga kusa nan ba mai malafa ba. Ba wani ban ga ta mai malafa ba. Kusa kawai na gani. To na rantsi da hurmatu dini wal Qur'ani idan baka ba gurin nan ba. Zan ma kata kaga idan baka ja wannan ba. Kai anya ma ba kanka abin ya dawo. To bari na gaya maka akan Manu sai dai garin nan a tashe shi. Wallahi waya daya zan yi abokaina na Lagos su shigo ƙauyen nan sai mun tashi ƙauyen nan. Allah ba waya ba ka kafa service din waya a nan gurin ba abin da ka isa ai. Biliya kuma tunda abin haka ya bullo da shi Mani ya dinga hauka a garin nan har yau matanadi mu ba za mu karya su ba. To in Allah ya da kai da Abba mu kuma sai ku ma kun haukace. To shikenan mu zuba dama ni haka nake so duk ba saboda ku muke wannan tsinke wallahi yau saboda kai tumbur zan in shiga makabarta. To ka shiga makabartar dan Allah billahi lazi sai ka ga gatan mana a garin nan sai ka san ka tabo masifa da bala'i a cikin garin nan ka san mu ka tabo zo mu je mu dawo ka san mu ka tabo zo mu kaga to ai inna lillahi alquran wannan yau yanda ya zunguro ni a garin nan ni kuma idan ba he na dura mar aljin girka zan buga mar mai kyau aka daga Lagos ya zo kin kaf garin nan akwai wanda ya isa ya zo min wannan abin da aka min kadagan murya aliman wahayyan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi tayar min da iska ta iska kaga haba Allah tsaya mana na tsaya ina jin ka wai kai ya kake haka ne wai kai ka san waye wancan ne wai a ba uwan waye shi a garin nan billahi allazi la ilaha illa huwa rasa abin da zaka goje kenan wallahi ba zan nuna maka shi ba to wai shi gojan sai ku sama da dan uwa na rantsa da girman Allah idan garin nan za a tashe shi ko sai dai a tashe shi amma sai na gayyato jama'a Lagos sun yi wata guda sun shigo haba Musa zuwa fa muke muna lallaba bawon Allah nan fa a samu fa shi ba a mai hayaniya ba shi ake ban yi lallaba ba ni ban yi lallaba ba abin da na fi ganewa mutakin da ka shi na fi ganewa mu kisa fa muke a Lagos to ai yanzu wannan abin da kai in kana ganin gyara kai ƙara hautsu na garin kai gaba daya gwanda na hautsu na ana gaya ma kana wani wannan in dai mani zai samu sauki gwanda garin gaba daya tashe shi to ina ran tsarki malam gwanda ta shiga to ina sauki yake ana ta shiga ina sauki ka har
wai lafiya me yake faruwa ne tun ɗazu ka shigo ka yi shiru sai wani abu kake yi to ko dai ko ka je gurin su ne sun bata maka rai wa'anda suka zo ɗazu. Ai in bacin rai ne da sauki. Ai abin da ya faru ya fi bacin rai, wani bako ne ya shigo garin nan wanda ban san shi ba, bai san ni ba, bai da labari na. To abin ma ban ma tabbatar da cewar dukan shaho ne shi ko laƙalau yake ko me yake damun sa dai har yanzu ban tabbatar ba. Ya zo ya same ni. Wai kai tsaye shi ba ma da lallami ba, ba da limana ba, a'a shi zuwa yayi ga dangadar rigima muraran. Ya zo magana da yake yi, wai yaya za a yi, wai an bari ma wai wannan sihiri da aka yi wa Abba wai ya koma kan dan uwansa. Dan haka kawai ma duk yanda za a lalata abin saboda ni nayi. To kai me kace musu? Ai kata na mai. Gaya mai nayi. Yanzu so nake tabbatar idan mahaukaci ne to mu dada danna shi. Dan ba zan daga mar kafa ba. Dan yanzu shirin da nayi yau din nan fa sai rake hakuri ba a gida zan kwan ba. Makabarta zani. Zan nada hannuna in tusa cikin kabari ne haka. In dinga karanta wata addu'a da na koyo wacce nake ce mata sundukuni sundukumanu kwatan surkutukun kwantan gwaran kwasan kwankwan aradu ko menene shi idan ba gobe he kin ga hima yana tsince ba hege nake duka da shi da abokan nasa ni yanzu ma zancan ma wai a samu mamani ya dawo daidai babu ita ma mun fa hauka tuburan abu ma hede ya daga gaba ba da sanda yake yawo ba to yanzu yan gidansa duk ya dinga bige su yanzu sai kowa an kulle a gida sai an san me za a yi tunda haka suka ce to shikenan ni kawai ki rabu da ni na san me zan yi yanzu ina lazumin wani aljanu ne sunduku rana rata randu rakani fardamu rundukunu randum kur wasu aljanu nake wurdin so nake da su zo in suka zo magana ta kare ke dai bari kawai racam Makaru makara. Makaru makara. Abin da nake so da kai tuntuni muke ta gaya maka cewa ka bar abu ta zama annoba a gare ka amma baka ji ba to ya kamata a ce ka sani cewa ɗazu wasu suka zo marasa kunyar garin nan suka yi mana wani akan cewa za su dawo da cutar aljanin nan kanka kuma kana ganin wahalar da ka sha a baya mu ba ma so ka sha ta a nan gaba saboda haka yana dawowa na gaya masa ya ce bari ya je gurin su ya dawo ran shi a ɓace yanzu zancen da nake maka ma yanzu ya ce shi ba zai kwana a gida ba a makabarta zai kwana to yanzu ya tafi makabarta ya kwana menene zai faru duk abin da za su je su yayana ba zai taba bari ba wallahi ai ya fi karfin su abba ka duba irin wannan lamari abba kuma fa duk laifin nan fa ba fa laifin abu bane ba mutane sai su dinga dora wata abu ba ko wallahi ba abin da ta yi cikin wannan lamar duk laifin wannan tsohon saurayin nata ne ya zo ya wani naci a guri ba san shi take ba ni abu wallahi tana so na kuma ina santa kuma ni gaskiya in dai ba abu na aura a garin nan ba ni gaskiya kawai kuma yanzu abu na biyu da nake so in gaya maka kada ka fita daga gidan nan domin ya ce idan ka fita komai ma zai iya faruwa amma dai Allah da ni duk wuya din rantsi sai na aura abu ni abu in ban aura abu ba ni kawai o baka da dare da wahalar da ka sha a baya ba kenan wata kake so ka tunkara to shikenan tunda dai ba za ka ji ba Allah ya kyauta ni dai na baka shawara kar ka fita